Ya turanci ba ga Allah dan mazo wace makaranta kai dan mazo sa'adatu ne mai laron ku da yake kai Allah ya gidan wanka Allah dan mazo ya sani sarkin fa ko so da ya fana yi munna sarkin fa ban taba sa yanka dai a baki na ba kuma ya kamata mun na dan fa dan mazo kana tsaya aiki ne ki za a ce bara ba dan mazo yanzu ai roka ka yin nima eh to haka ne gaskiya to ne hiru Dan mazu dan bala da ta dan ma da kai dan kana zina wallahi wace makaranta kai dan nama ai zama nama ne da sarkin fa an nazo wallahi dan na 150 din nan na 100 za a yanka ba dan yau ta zama yau dan mazu ina wai kai ko abatuwa ko unguwa ukun ka taba nama yanzu heba za a yi ba wai in ka ji aka yanka nama raƙuman nan guda biyu a unguwa uku wallahi nama he ka daure siyansa har naman raƙuni naga inda ake yanka raƙuni haka ake da wuka a cika mara nan ya dan ja ka jirjini sa fa alquran jinin raƙuni ko hajina ce wallahi Allah kenan duka da wannan abu zangwada kuwa yawa ina irin kaga an go cikin nama su kallancin cin karamin nan eh ya cika kaga na'am ba ana magana a banka an go sakin ba